Assalamu alaikum jama'a, suna da kasancewa da cikin wannan channel tamu mai albarka wato Tech TV. A yau na zo muku ne da sabon video yadda WhatsApp kita ka ta samu matsala, tana buƙatar miza ajur, tana buƙatar update. To ga yadda za ka yi ka magana matsala. Za ka shiga ne a parameter inda aka nuna ma ka canza date, sai ka canza date kin expiration kin nata. Data expiration kin baya ne za a mayar da shi, kamar a nan yanzu ni ta expire sai na mayar da shi baya. Yanzu ana 26 December sai na mayar da shi a nan kamar 20 December, sai na kaga 20 December hakan ga tun nan ba ta expire ba. To irin wannan abu kamar yanda kana da abubuwan da kake so gaskiya a cikin WhatsApp kit ba sai ka canza WhatsApp kit ba, kuma baka so ka canza kai update kin nata, to shi zaka aiki da wannan method ke. Shine ne zaka shiga ne parameter ka canza data da lokaci. In ka kira ma data kin kawai zaka da na journey. Yawa yanzu anan yanzu gashi zamu shiga WhatsApp kit za ga ta zo normal, komai akwai shi, kuma message zamu iya yin komai yadda ka san kamar take a da. Kasance da Tech TV. Irin wannan method ya fi kowane method sauki, saboda wannan ba sai ka miza jirgin WhatsApp kit kuma ba sai ka aiko wata ba, kawai data kin ne zaka je ka canza na expiration kin sai ka ta zo normal. Tech TV.